hanya araba in kausun kake suna batu daya sai ya kashe daya ya dai ina kura ma bidare dan Usman to kai dan Usman kai kadai kace an shi mutumin Gombe ne magajin Usmanu garkuwa dan liman uban Ciroma ka bani al'ajab na rasa yanda ma kai haka sam liman san kanawa dan shehu garkuwa ai da ta ku ina gida nake jigon yara gangana wani tsoho da aka yi shi ka duba da riguna ka ce ga su ɗari tafi awo ka bidare dan Usman ga wanda ta taso uwa uba da baba yara muna kiɗi a hili yau yara kun gani ga dai uwata ta taso yalwan shata watakili yan kuɗi ta zo mata raba kuna gani ga tarihi yau a hili masoya ku taru ku gani ga yalwan shata nan a hanya kun gani